magina, ina magina, ina magina, ina magina. Waƙar yau dai ta kuce zan rera, sai da ku ake tinkaho in an kira kwana a lema. Ku kun iya kun huta, ku kun iya kun huta, na ce dai kun iya kun huta. Magina na ikon Allah, magina na ikon Allah, magina na ikon Allah, na ce kun iya kun huta. Ba a fushi fa da ku, ko an yi sai an nemo ku. Magina magina, magina magina, magina magina, mu dai namu ba sa da arinci. Kun ga metar Abdu, kun ga metar Abdu, kun ga metar Abdu, mai gida namu metar Abdu. Metar Abdu, metar metar ne, metar metar ne. Kai metar Abdu muna nan ka iya ka huta, ka iya ka huta, ka iya ka huta. An yaba ayyukan ka da kyawu, ayyukan ka da kyawu. Ango na wasila, shalele na wasila, zaki na wasila, zaki na wasila, shigo na wasila. Wasila ikon Allah, wasila kin san Allah, wallahi kin san Allah. Waina murja ne, waina murja ne. To kun ji amaryar metar, murja amaryar metar. Murja ta shi ki taka, murja ta shi ki taka, na ce ta shi ki juya. Murja murja murja, murja amaryar metar, murja amaryar metar. Mai addu'a ta iyaye, murja kin same ta, da ke da wasila murja, da zaman ku yana mashi daɗi. Matan metar Abdu ya ce in gaishe ku, wasila wasila wasila, murja murja murja. Wayo metar Abdu, baban Ibrahim, kun ji baban Ibu, baban Musa ne, Isa dan metar, Umar matansa, Alma dan metar. ƴaƴayen metar ƴan maza na yaba na gode, sai yaran metar. Ga yaran metar masu aiki da shi zan gaida. Ga metar Zidan, ga metar Zidan, ga metar Zidan, ka iya dole ne a yabe ka. Metar Bashir, metar Bashir, ina kake kai ma dole ne in saka ka a waka. Abdurrahman, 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 wallahi ka iya ka huta. Nasar Lamurje, Nasar Lamurje, Nasar Lamurje, fagen aikin ka babu kasala. Wai ina sani ne, wai ina sani ne, wai ina sani ne. Sani musu masu na ganka. Metar Yakubu, metar Yakubu,